Bismillahirrahmanirrahim. Da suna Allah mai rahma mai jin ƙai. Hadashin yaro kashi na 6. Katse ta yana mai faɗin haba hajiya. Ya yake wannan magana ina kika ji ta? Wallahi matata a budurwa na same ta. Ni ne nan na fara sanin ta a matsayin ƴa mace. Marmashin takaici hajiyar tashi dai tana faɗin. Kai kauce sha. Ka har ka kai zan yi magana kai ma kana magana? Wannan ba tarbiyyar mu bace. Kuma da kake maganar kai ka fara sanin ta. In jiwa? Wa ya faɗa maka? To ƙarya ne ɗinki ne ƴar burin aka yi maka. Wawa da kai. Wannan mai kyawun aljanin kyawun ɗan maciji? Tun tana shekara 10 take bin maza. Uban cikin da ke jikinta ne ya je har gida ya faɗa min. Ya sanar min da cewa in faɗa maka cewa ka kula mai da matar ka. Saboda akwai cikin ɗan shi a jikinta. Da haka idan kai mishi illa to wallahi kai da shi. Da kuwa ya kafa idanun shi akan Nafisa da take ta faman gunshaƙen kuka. Jikinta wani irin rawa yake sosai. Zuciyar shi na ta farfasa ya kai mata duka da kafar shi ta sake fashewa da wani sabon kukan. Kada ka zarge ni Muktar. Ka yarda wallahi ƙazafi ne. Wallahi ban taɓa aikata zina ba. Haka zalika babu cikin kowa a cikina. Wani bugun duka ya sake kai mata da kafar shi. Aiko tun Nafisar ta buje ƙasan huwar. A daidai lokacin kuma Anta Amina da Nasir suka shigo cikin gidan. Wannan uban me a cikinki? Sannan mahaifiyata ce take miki ƙarya ko kuma shi nan iskan da kai iskanci ne yake miki ƙarya? Sake kai mata duka ya da kafar shi. Aiko Nasir dai wani irin kukan kora ya hankade shi. Yana mai nuna shi da ɗan yatsa hannun shi game da faɗin. Idan ka ƙara taɓa min ƴar uwa wallahi sai ka gane baka da ƙarfi. Uwar me taimaka da zaka mai da ita baiwar gidanku? Yadda yake magana da ƙarfin hali a shekarun shi da ba su wuce 18 ba. Ya sa kowa ya tsaya yana mai kallon shi. Shi kam nuna shi ya ci gaba da yana faɗin. Kai ne ɗan iska. Kai da uwarka. Amma mu jinin Jafar Majarano babu kado ko ɗan iska. Saboda haka kai duk uwar abin da za ka yi. Amma kada ka kuskura ƙara kusantar yayata da wannan ƙazantacciyar kalmar. Yana kan faɗin haka juya zai bar gidan. Har ya kai bakin ƙofa ya tsinkayo muyan Muktar ɗin tana faɗin. Dama ka tsaya kun tafi da ita. Saboda ba irin ta nake bukata ba. Na yanke igiyar aure na ɗaya da take a kanta. Ba zan taɓa zama da fajira mazinaciya ba. Wa uba ta lubo mini ƙaton ciki ta shigo min da shi gida. Kai ma namiji ne Nasir. Za ka iya aurenta don na lura nan gaba kaɗan kisa za ka fara yi a kanta. Jiwa yana mai kallon Nafisar da take ta famun gunshaƙen kuka. Bakin ta sai maimaita kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un yake. Tana kuka mai cin zuciya. Nan da ya ƙara hasala ya fara magana. Sai me to don ka sake ta? Na ce sai me? Ka rubuta ka aje. Komai nisan zamani sai na aure ta. Sai na goge mata wannan bakin tafan da ɗanɗana mata. Juya yayi ya fice a fusace. Inda ita kuma Anta Amina ta ƙarasa inda take. Sai faman zubar hawaye take ta kunna tana faɗin. Ba mu taɓa tunanin haka da gare ka ba Muktar. Idan kana son ka rabu da Nafisa, ai akwai hanyoyi da yawa. Ba sai ka yi mata ƙazafi ba. Nafisa yarinya ce mai kirki, mai natsuwa. Tsoronta ma kaɗai ba zai taɓa bari ta aikata abin da kuke tunani ta aikata ba. Ni shaida ce. Nafisa ta kawo maka budurcinka har gidanka. Amma babu komai. Akwai Allah. Kuma muna fatan hakan ya zama mafi alkhairi a gare ta. Kama ta tai suka fice. Ta sa ta a cikin motar Nasir. Nasir ya ja motar da mugun gudu suka bar gidan. Kai tsaye suka nufi gidansa Nafisan. Sosai Nafisan take kuka. Zuciyarta na wani irin daɗi na wani irin babu daɗi. A bangaren Nasir ma haka. Zuciyar shi wani irin daɗi take yi. Musamman da ya ga Momin ta cikin wani mawuyacin hali da bai taɓa ganin ta ba sai yau. Suna zuwa gida ya fakin ɗin motar ya buɗe motar ya fita. Sai wani irin huci yake. Kai tsaye cikin gidansa Nafisan ya faɗa. Yana shiga ya fara kwaɗa a iyayenta kira. Baffa ne ya fito da sauri yana faɗin. Kai Nasir lafiya? Kallon sai ya fara magana. Na rantse da Allah sai na yi shari'a da ɗan iskan mutumin can. Na rantse da Allah sai ya san ni ya wulaƙanta wa Momi. Wallahi tallahi sai ya san yayi wa Momi na shari.
na rantse da Allah sai ya faɗa min kuma ya kuma nuna min uban da ya faɗa mai momina tana da ciki. Wani irin ɗago kai bafaye yana mai kallon Nasir da yake huci kamar zai ci babu. Hajiyar Nafisa da take sakowa daga sama take faɗin, me kake cewa Nasir? Kallanta yana mai share hawayen da yake zuba daga cikin idanun shi. A lokacin kuma su Nafisa suka shigo cikin gidan. Tani ido ya koma kansu. Tani kallo ya koma kanta. Abinka da farar fata. Har fuskan nan ta wani bangare na jikinta ya yi ja. Jini ya ɗan taro. Irin kallon da iyayenta suke binta da shi ne ya sa ta ƙara rushewa da wani sabon kukan. A daidai lokacin mama ta fito tana mai nufo inda take tana faɗin, subhanallahi Bisa, me kuma ya faru na ga tun da sassafe an kawo ki gida? Cikin kuka ta zame ta zauna a ƙasa tana faɗin, na rantse da Allah da ya halicce ni ban taɓa sanin wani ɗa namiji ba bayan aure na da Muktar. Amma wai an ce mishi ciki ne da ni. Da muka je asibiti har guda 2, ɗaya suka ce 7, ɗaya kuma suka ce 3. Sannan tun jiya da rana wani abu yake faruwa da ni. Da rana na fito na gan shi ya dawo. Har mu'amala aure muka yi da shi. Sai dai bayan mun gama kuma na ji ana ƙwanƙwasa ƙofa. Sai kuma na ga ba wani bane, ba Muktar ɗin bane na asali. Haka da daddare ya dawo. Da safe ya nuna min wai ba shi bane. Ƙarshe gari na wayewa maman shi ta shigo. Mahaifiyar shi ta tsangwami ta ce sai ya sake ni. Baffana na shiga uku. Yanzu Muktar ya sake ni. Ban san inda zan sa rayuwata ba. Dan Allah ku je ku ba shi haƙuri. Wallahi ba yadda yake tunani nake ba. Ban taɓa aikata zina ba. Shi ma shaida ne akan haka. Tashin hankalin da iyayen Nafisan suka shiga ba ƙarami ba ne. Baba shi dai ya kira Abban Nasir ya sanar da shi dukkan abin da ke faruwa. Shi ma babu shi da ya shigo gidan. Suka ɗauki Nafisar suka tafi asibiti da ita. Sun san wannan ba tarbiyyar ɗayarsu ba ce. Sana zuwa aka yi mata dukkan abin da ya dace. Aka faɗa masa ba ta da komai. Zuciyarsu ta yi sanyi. Amma duk da haka sai da suka sake dangana da wani asibitin. Aka sake gwada ta aka tabbatar musu da cewa ba ta da alaƙa ciki, ba ta da komai. Haka dai Nafisa ta ci gaba da zama a gidan. Ba ta rasa ci ba, ba ta rasa sha ba. Ma samsam ba ta jin daɗin zama gidan. Babban abin da yake ɗaga mata hankali a yanzu shine da yadda ake so a samu sulhu tsakaninta da Muktar, abu ya ƙi citara. Ƙarshe Muktar ɗin da kuka yayi yana kiranta. Ya ce hajjarsa ta ce idan ya kuskure ya dawo da ita to ba ta yafe mashi ba. Ga wata sabuwar masifa da ta sanya a gaba. Kullum sai ta yi wanka da daddare ko kuma da rana. Haka za ta ga namiji ya zo mata a siffar mutumin da yake so, musamman kanin babarta wato Habib ko Muktar. Ya yi ta sex da ita mai matuƙar rikitar da mace, sannan ya fice. Wannan abu ba ƙaramin damun ta yake ba, amma ta kasa iya furta kowa. Kuma duk da haka iyayenta na magani bil haƙƙi da gaske, amma dai abu ya citira. An sanar da iyayenta dukkan abin da ya faru tsakaninta da mijinta sharrin jinni ne, kuma idan ba raba ta aka yi da su ba to ba za su taɓa barin ta ba ta zaman aure, saboda sun yi aure da ita mai wuyar saki. Wanda ya aure ta ɗin yana da naci ko a jinsin aljanu. Akwai harace wanda idan har tsautsayi ya sa suka auri mace to fa komai zai iya faruwa. Ba za ta iya zama da bil'adama ba saboda abin da suke mata ba namiji ba bil'adaman da zai iya mata. Haka dai ta ci gaba da rayuwa a gida, tana zuwa makarantarta, kasantar dama tana level 200 aka mata aure. Nasir kuma kullum shi ne ke kaita sosai, yake bata kulawa kuma yana ƙoƙarin raba ta da duk wata damuwa da za ta kawo mata matsala. Haka yana ƙarfafa mata gwiwa, kuma a lokacin yake tashin balagarsa a duniya. Tunda yake a duniya babu macen da yake ji yana so, yana ƙauna, kuma yana sha'awar ta irin mominsa. Ya rasa inda zai sa kansa. Gashi masoya sun ƙara yi mata yawa, sun mata ca, dan mata ke sauraron su. Harkar gabanta kawai da ta karatunta take. Haka har ta ƙara shekara guda a gida. A lokacin ne kuma Habiba kunno kai. Hakan take jin tsanarsa. Dai da ta san a zahiri ba shi bane yake kusantar ta. Ya so ya aure ta,
amma Nasir ya rika zuge ta yana faɗa mata ai Habib ɗin ɗan iska ne, ba ita yake so ba cikinta yake so. Ai ko ita ma take kashe ƙasa ta ce ba ta san shi. A shekarar ta biyu ne Allah ya haɗa ta da Bashir. Kasantu ya yi binciken ƙwaƙwafi a kanta. Haka yasa bai tunkare ta ba sai da ya fara tunkarar gidansu. Ya samu Abba da maganar. Abba ya yi farin ciki sosai. Ya ba wa Bashir damar zuwa ya daidaita da ita. Ba ta ba shi matsala ba. Kasantuwar a yanzu babu abin da take bukata sai aure. Maganin da ake mata yana aiki. Saboda aljani an washe sati 2-3 ba tare da ya ziyarce ta ba. Balle kuma kai ga kusanta. Kuma gashi ta fara saba da namiji. Ya wura da ita zumar namiji. Ba ta da wani muradin da ya wuce kasantuwarta da namiji. To shi ma na san ɗin wannan dalilin na muguwar sha'awar yayar tashi. Kuma muminsa ya sa shi dan fara janye jiki daga ita. Saboda ya lura ita har yanzu kallon yaro take mashi. Samson ba ta jin kunyar cire kaya a cikinta musamman idan tana da ciki da baraziya a cikinta. Ba ta jin kunyar fitowa bathroom ɗare da tuwal a ƙirjinta. Musamman idan ta gan shi. Shi kuma hakan ba karamin sanya shi vibration yake ba. Sau tari idan ya taso daga makaranta, Kasantar ya samu admission shi ma a wata private university da ke garin Abuja. Yana dawowa wurinta zai tsawo. Ya zo ya kwanta a ɗakinta yana faɗin, Mumi, na zo ki ba nono in sha. Ta kan sha dariya ta ce da shi, har yanzu ban kaga yaye ka fi son. Sai na yi maka aure sannan zan yaye ka na daina baka nono. Ka je ka sha na matarka. Ranar ya jima yana tunanin maganar. Wai ya je ya sha na matar shi. To shi ai ba shi da matar da ya wuce ta a duniyan nan. Saboda haka wannan lantsima na ƙirshinta su zai murza ya lailaya sirrin shi. Nan da nan ta ga idon shi ya canza kala. Yana wani lullumshe su yana mai matsa kafar shi. Ta juya ta kalle tana mai faɗin, tashi ka je ka siyo min ice cream. Nan ya ajiyar zuciya ja mai ƙarfi. Ya juya rubda ciki yana mai faɗin, ina cikin wani hali Mumi. Ki bar na dawo daidai tukunna. Bata kuma ce mashi komai ba. Ta ɗauki mayafin da ta sa kai ta fice. Ki kuma ya ta juyen shi da tsohuwa a saman katifa har da ya samu yin release. Sannan ya balle butar ɗin wandon shi. Ya fito da joystick ɗin shi mai mugun kauri da tsayi sosai. Ya riƙe ta a hannun shi yana mai ciza laɓan shi. Ya janyo tishu ya goge ta. Ya yi release sannan ya sauke ajiyar zuciya. Ya kuma ya kwanta ya fara bacci. Da a tunaninsa da mafarkinsa Nabila ce. Gashi kwance a jikinta. A cikin gidansa akan gadonsa yana lagwagwitar ta. Yana mai matsa nonuwan ta san ran shi. Haka aka sa bikinta da Bashir. Ba a sa wani lokaci ba. A lokacin Nasir ya je Adama cikin ikon Allah kuma aka manta ba a sanar da shi ba. Haka zalika shi ma sai narke mata yake a waya da salansa. Amma Allah ya mantar da ita bata buɗe baki ta faɗa mai cewa an sa mata baki ba. Sai dai rage biki saura sati ɗaya har an kawo lefe. Annan ne ya samu labari wurin abokin shi Jafar. Har kuwa hauka ya kama yi a waya har da bala'i. Wai ba a ɗauke shi da muhimmanci ba. Shekara 20 ai ba kaɗan ba ne. Ai ya kamata a rika faɗa mishi abubuwa da suke faruwa musamman ma akan mominsa. Da kyar Jafar ya lallaɓe shi. Na a cewar shi tun a daren zai biyo jirgi ya taho. Hakan da ya lallaɓe shi. Na haka sai da asuba ma bata gama yi ba ya baro Adamawa. Ya nufo Abuja. Kasantuwar jirgi ya bi. Haka ya sa wasu daga cikin 'yan gidansu ma ba su tashi ba. Kawai sai gashi ya dira. Yana dira ya ajiye jakar shi. Umar shi na ta mishi magana amma ko ta kanta bai ba. Ya fice daga cikin gidan. Yana zo ya tarar da amarya Nafisa a ƙasa ta fito daga kicin. Yadda ta ganshi ya fito a hargitse. Ya sa gabanta faduwa. Lafiya Nasir? Wani bugun kallo ya watsa mata yana faɗin, wato har kin manta ko? Dan iskan abin da ya yaudare ki zaki sake wani auren. Saboda kada na baki shawara, kika yanke wannan shawara Nafisa. Ba zan hana ki ba, amma ki sani kin zalunce ni, kuma sai Allah ya saka mu. Me ya samu mi? Me yasa kin san zaki rika nisanta da ni? Amma amma kika sabar min da jikinki. Shikenan ba komai. Idan har na mutu to wallahi ke ci sanadi. Na sai dana gama faɗa haka yasa kai ya fice. Ita dai sakin baki ta ga lolo tana bin shi da kallo har ya bace ganinta.
ta buɗe baki ta fara magana. Yaro baka da hankali. Wato kawai saboda kai sai na ki aure. Ga Jamila nan har ta haihu, ni ina nan ba ni ga tsuntsu ba ni ga tarko. Juya ta shige ɗakinta. Ta ci abincinta ta fita ita da ƙawarta Maryam suka tafi gidan gyaran ciki. Tun daga wannan rana bata sake kuma sashi a ido ba. Ashe ya har haɗa kayan shi ya bar Abuja gaba ɗaya. Akan cewa sai an gama biki sannan ya dawo. Saboda shi yake zuciyar shi kamar za ta fashe. Ganin yadda ake ta bidirin auren mominsa. Sati guda aka yi ana biki. Aka kai amarya gidanta. Don a daren farko aka samu matsala. Dan duk yadda ango ya so ya shiga ya huta da amaryarsa abu ya gagara. Haka dai suka kwana suna abu ɗaya. Samson abar ta ki tashi. Balle har ango ya sa ran zai yi zabare. To fa bala'i. To Allah ya raba mu da aljanu da shedanu. To sai a dakata, bar mai dakata a nan sai a tara a shirin na gaba don jin yadda za ta kai a cikin labarin da muke kawo muku suna Harajin Yaro. Wanda ni Abubakar Sadiq nake kawo muku shi wannan channel tamu da ke cewa idan wannan ne farkon zuwa kawo wannan channel tamu sai ku danna mun subscribe sannan ku tauna alamar ƙarar sanarwa domin ya dinga sadar ku da zarar mu ɗora sabon shiri. Kana ku tauna alamar like domin ƙara mana ƙwarin gwiwa. Sannan ku share na wannan bidiyon ga abokananku da ke wasa da Facebook. Sannan kuna damar ajiye ra'ayi, ƙorafi ko ba a kuma session kuma da live da muke kawo muku. A huta lafiya.